أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu masu kallon da sauraron mu insha Allah a yau a gidan wani TV na mai albarka muna ɗaukin gwada ci gaban karatun mu na alari idan wani gar kuma ta ku mana sharing domin wasu amfana sannan kuma kun samu ku na alamar ƙararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Fasalin bitaimumi fasali ya zo mana bayani akan taimama. Wai taimamul musafiru mala ya ce matafi yana yin taimama higar ma'asiyati idan tafiyan ba na sabon Allah bane. Wal marilu haka nan mara lafiya li farilatin saboda sallah na farilla a wani nafilatin ko na nafila idan mara lafiya ne ya samu ya sallan farilla ko na nafila da taimama idan bai da halin da zai taɓa ruwa saboda tsoron sanyi zai kama shi ko kuma idan ya sa ma ciwon ruwa ciwon zai ki warkewa da wuri ko kuma taɓa ruwan zai haddasa masa da wani lalura. Wa ya taimamu haliru haka nan kuma mazaunin gida kana zaune a gidanka a garinka ka samu ka yi taimama shine haliru mazaunin gida sahihun mai lafiya lil farilati lil fara'ili saboda sallan farilla ya samu ya sallan farilla idza kafa khurujal waqti idan yana tsoron lokacin sallan zai fita. Wala taimama haliru mazaunin gida bayan taimama sahihin yana a halin lafiya da nafilatin saboda sallan nafila wala juma'atin ko kuma sallan juma'a wala janazatin ko kuma sallan janaza illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu sai idan ita sallan janazan ta ayyuna a gare shi mamacin da zai mutu sai ya bar wasiyan ina son malam Zaidu ya mun sallah ina mutu to da shi mamacin ya mutu sai kuma shi aka samu malam Zaidu yana a halin rashin tsarki bai da tsarki ko aka same shi ya fage ko ya kwanta da matan shi kuma gashi bai da tsarki bai da halin da zai wannan wanka ko kuma bai da ruwan da zai wanka to ya samu ya taimama saboda wannan lalura kawai na wannan mamaci ya ce shi ne yake so ya wanka to saboda wannan wasiya ya samu ya taimama an mai afuwa anan to kun ji yanda malam yayi bayani akan taimama a littafin sa na alri to yanzu zamu je a farlan taimama wa fara'ilu tayammumi farlan taimama anniyatu shine mutun yayin niyya yayin da zaka fara taimama sai kai niyya wasa'ilu dahiru sannan sai wuri mai tsarki wa masul wajhi sai shafan fuska wato masul wajhi sai shafan fuska wa masul yadaini sai shafan hannu ila alqu'aini zuwa gwiwan hannu tunda kan dan yatsan ka sai ka kai zuwa gwiwa kamar dai alwala kan inda kake tsaya a wurin alwala wadarbatul ula da bugun kasa al'ula na farko wadarbatul arli da bugun kasa al'ula na farko in ka rage ƙasa da farko za ka fara da fuska sannan bayan ka shafa fuska ka samu ƙar dukan ƙasa sai ka shafa hannu amma wasu malamai sun ce in ka duka ƙasan su ɗaya ma ya isa ka shafa fuska ka shafa hannu a nan wurin malamai sun saba. Wal fauru ma da ya ce kuma a yi gaggawa shine ce wal fauru da gaggawa wadda kulul wakati sannan kuma a samu shigar lokaci wato sallan da zaka mataimaman sallan da zaka yi taimaman da shi a ce lokacin sallan yayi sai lokaci ya shiga ga yanan kaga za a sallah amma baka da halin ruwa so sai kai taimaman shi yasa ma ya ce wadda kulul lokaci sannan kuma a samu shigar lokaci in sallan azhar ne ya kasance lokacin azhar yayi wattisaluhu bis salati sannan kuma ka sadar da taimaman da sallah wasa'idu ganin malamin an tabi malam aka ce malam me sa'idu sai malam ya ce wasa'idu shi sa'idu ko ya ce sa'idu huwa turabu wato turbewa ne huwa turabu shine turbewa wa dubu ko kuma tubali wal hajaru ko kuma wannan kenan dutse wasalju da raba wal kalkalu da marawrayin wuri wa nahu zalika da makamancin wannan to kun ji farlan taimama kenan sai malai ci gaba da karatun shi ce wala yajuzu bil jissi bai halatta ba a yi taimama bil jissi da siminti da abin da aka kwaba shi da siminti
to bai halatta a taimama da shi ba. Duk wani fenti da wani abu da ya shafi siminti, kaga ƙasa an haɗa ta da siminti, kaga ta tashi an haɗa ta, mutum ya haɗa ta koma wani kalan abu kenan. Ta tsaya a halittar da Allah ya yi ta, aka za ka amfani da ita. In aka sa siminti aka kwaɓa aka yi bushe, ba aka taimama da shi ba. Duk wani abu da kamfani ya dafa shi ya koma wani abu daban, to ba a taimama da shi. Shi yasa ma ya ce wal jissi da suminti, almadabuki da aka dafa shi, wal hasi da asabari, wa kashabi da zartake, wal hashishi da yaye wa nawihi da makamancin shi. To kun ji abin da aka yi hani a yi taimama da shi kenan. To amma kuma amma da ya ci gaba da karatun shi ya ce wuru kisa an yi rangwame, waɗanda aka ma rangwame, bari mu lissafo su ga yana mala ya kawo su a littafin sana'adari. Wuru kisa an yi rangwame ga me, ga waye? Almariri, mara lafiya, fi ha'idal hajari a bangon dutse, wa ɗubi da tubali, in lam yajid munawi da gairiha, idan bai samu wani wanda zai miƙo masa watanta ba. In lam yajid, idan bai sama munawila wanda zai kawo masa ko zai miƙo masa gairahu waninsa ba. Alhamdulillah, nan ne mu kawo ƙarshen karatun mu yau. Insha Allah sai mu dauko a bidiyon mu na gaba. Idan ma kada kuma ta ku share domin wasu amfana, idan kuma kun san akwai alamar ƙararrawa domin Musa zabi mu ku samu bayani. Insha Allah za mu tashi a wasu sunan, za mu kawo muku sunan taimama a bidiyon mu na gaba. Alhamdulillah, masha Allah.